Sojin Mali ta maka Algeria gaban kotun duniya ta ICC kan zargin da take yi wa makwabciyar tata da kakkabo jirgin ta marar matuki da ta sanya a kan iyaka don sa idanu kan 'yan ta'adda, kamar yadda ma'aikatar tsaron kan iyaka ke shaidawa a cikin kunshin koken da ta gabatar gaban kotun tun a yammacin jiya Alhamis. Zainab Ibrahim na da ƙarin bayani. Karar da gwamnatin Mali ta shigar a kotun duniya ta ICJ na da alaka da kakkaɓe jirgi marar matuki mallakin Turkiya da Algeria ta yi, wanda ya faru a daren 31 ga watan Maris kusa da kan iyakar Tinzonten a yankin Kidal. Sanarwar da ma'aikatar kula da kan iyakar Mali ta fitar na cewa kasar ta zargi Algeria da aikata haka ne don hana sojojinta samun damar aukawa 'yan tawaye masu rike da makamai a yankin. Sanarwar ta kuma ce zuwa yanzu Algeria ta kasa gabatar da shaidar da ke nuna cewa jirgin ya shiga kasar ta ba bisa ka'ida ba, kuma kawo yanzu bata ce uffa a game da faruwar lamarin ba. Kwanaki gwamnatin soji ta Mali da Burkina Faso da kuma Niger suka buƙaci jakadodinsu da ke Algeria su koma gida don nuna adawarsu da faruwar lamarin. Daga bisani ita ma Algeria ta rufe sararin samaniyar ta wani mataki na hana shiga da fitar jiragen sama zuwa Mali, kazalika ta bi sahun takwarorinta na kiran jakadodinta zuwa gida. An gaishe ke Zainabu. 'Yan adawa a Chad sun bayyana amincewarsu a game da wani daftarin doka da ke neman yi wa kundin tsarin mulkin kasar gyara, wanda hakan zai baiwa shugaban kasa damar rike mukami na siyasa ko kungiya duk da cewa yana kan matsayin shugaba. A gaban shugabannin jam'iyyun adawa fiye da 10 ne tsohon firaministan kasar Albert Fahimi Fadaki ya nemi shugaba Muhammad Idris Deby da cewa kada ya amince da wannan sauyi. Soke wasu ƙudurorin kundin tsarin mulki bisa hasashe irin na 'yan siyasa, musamman bijiro da batun cewa bai kamata a hana shugaban ƙasa riƙe wani mukaminsa na siyasa ko na ƙungiya a lokaci ɗaya da matsayinsa na shugaba ba. Hakan ba abin da zai haifar face saɓani a tsakanin al'umma. Waɗanda suka bijiro da wannan zance na yin sauyi ga wasu ayoyin kundin tsarin mulki suna yin haka ne saboda son rai, kuma tarihi zai kama su kamar dai yadda suke da alhaki a gaban Allah mahalicci. Muna kira da a yi hattara, domin fatanmu kullum shine ɗorewar ƙasa a kan tsari na doka da ke baiwa kowa cikakkiyar kariya. Muna shaida wa shugaban ƙasa cewa idan har mashawartanka ba za su iya gaya maka gaskiya ba, to ya kamata ka saurari wannan saƙo daga 'yan hamayya na siyasa, cewa soya ayar da ke cewa shugaban ƙasa baya da damar riƙe wani mukami na siyasa ko kuma ƙungiya, to hakan na nufin cewa an raunana matsayinsa ne. Fassarar kalaman tsohon Firaministan Shadi Awad. A mafi yawan kasashe na duniya yanzu haka musulmi na ci gaba da gudanar da bukukuwan mauludu don tunawa da zagayowar ranar da ake dangantawa da haihuwar Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. A kasar Ghana jama'a na daukar ranar da matukar muhimmanci, kamar da yadda za a ji a wannan rahoto da Abdullahi Shamdun Bako ya aiko mana daga birnin Accra. fakullu biki ba da dalali kanita da Muhammadu. A yau ne ake gudanar da maulidin annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghana kuma ba a barta a baya ba, kamar yadda za ku ji daga bakin waɗanda suka shirya maulidi a birnin Accra, Ghana, karkashin jagorancin limamin ƙasar Ghana. A yi koko da abin da annabi ya yi, abin da manzon Allah ya horo a aiki da shi, abin da manzon Allah ya hana kuma a hannu gaba da sa. Da kuma Sheikh Ridwan. Yana dacewa da 12 ga watan Rabiul Awwal, wata ke na 3 a cikin jerin watanni na musulmi. Majority of malum nasira suka tabbatar a cikin wannan rana ne aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda ke dacewa ranar Litinin. Ɗaya daga cikin jagororin mata ta bayyana irin tasirin wannan rana musamman ma al'ummar Ghana. Suna Ummu Kulsum Abubakar Umar. To gashi nan mata ba barku a baya ba a wajen wannan fage, kamar me zaki ce mana? To she dai mu ce Allah ya maimaita muna, Allah kuma ya kara muna soyayyan annabi baki daya. Jama'a wanga dama da ake samu yake wucewa a kokarta a hanzarta a shigo ciki saboda mu gudu tare mu tsira tare, saboda abun haka ce na annabi na kowa ne. Kasar Ghana dai na ɗaya daga cikin kasashen Afirka da suke tsayar da maulidin idan ranar ta tsaya ta ranar Rabiul Awwal kwana 12. Abdullahi Shamun Bako, Accra, RFI.
rahoton ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa dukkanin ɓangarorin sojin jamhuriyar Congo da mayakan ƙungiyar M23 sun aikata manyan laifukan yaƙi sakamakon karya ɗimbin dokokin kare haƙƙin ɗan adam a gabashin ƙasar, ta yadda wasu daga cikin laifukan ma za a iya sanya su a sahun laifukan yaƙi. Abida Sha'ibu Baraza na da ƙarin bayani. A wani sabon rahoto da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, ya bayyana cewa tun daga ƙarshen shekarar da ta gabata, lokacin da rikicin ya ɓarke a lardunan Kivu ta arewa da kudu, mayakan M23 da sojojin Congo da kuma sauran ƙungiyoyi sun aikata manyan laifukan take haƙƙin ɗan adam da yake keta hukuncin dokar ƙasa da ƙasa. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk, ya ce munanan abubuwan da aka bayyana a cikin wannan rahoto suna da ban tsoro, inda ya kira da a gurfanar da waɗanda suka aikata su domin baiwa waɗanda abin ya shafa adalci. Sai dai mahukuntan Rwanda da Congo da kuma ƙungiyoyin M23 da Wazalendo ba su ce komai kan zarge-zargen ba. M23 ta kwace iko da birnin Goma a gabashin kasar tun a watan Janairu, inda ta ci gaba da faɗaɗa ayyukanta a faɗin lardunan Kivu ta arewa da ta kudu, rikicin da kashe dubban mutane tare da raba su da mahallansu a bana, wanda hakan ya ƙara ta'azzara yaƙi a yankin da ke da albarkatun ma'adanan zinariya da tagulla da sauransu. To masu aikin ceto sun ɗauko gawarwakin mutane 370 daga baraguzan gine-ginen da ke ƙauyukan kan tsaunuka a yankin Darfur bayan zabtarewar ƙasar ranar Lahadi da ta faru a Sudan, ƙasar da ke fama da yakin fiye da shekaru biyu. Mutane akalla 1000 ko fiye ake fargabar iftila'in na zabtarewar laka ya kashe a cewar ofishin shugaban aikin ceto, mafi muni da ƙasar ta gani a baya-bayan nan. Kotun kolin Gini ta tabbatar da hukuncin da ke haramta wa babbar jam'iyyar adawar kasar gudanar da kowane nau'in gangami a wani yanayi da ake zargin gwamnatin sojin kasar ta yammacin Afirka da yi wa jam'iyyun adawa shakar mutuwa gabanin zaɓen raba gardamar sauya kundin tsarin mulkin kasar. Tun farko ma'aikatar harkokin cikin gida ce ta hana jam'iyyar adawar ta UFDG gudanar da babban taronta da ta shirya haɗo kan jigajigan mambobinta zuwa birnin Conakry a cikin watan Yunin da ya gabata, lamarin da ya sanya jam'iyyar ɗaukaka ƙara don ƙalubalantar matakin. Ta shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi gargaɗin cewa ƙasar za ta farwa duk sojan da ta samu a cikin Ukraine ko da ko na wace ƙasa ne, da yake sake jaddada rashin amincewarsa da jibge sojojin Turai a cikin Ukraine. Putin ya ce duk wani soja da ke zaune a cikin Kyiv maƙiyi ne ga Rasha kuma ba shakka za ta afka masa.